yanzu haka kaɗan dai daga cikin location ɗin Sintiri. Ga shi nan dai muna shirin za mu ɗauki sin ɗinmu na biyu. Ga ciyaman nan an zo an zauna ga darakta ga continuity ga cameraman ga aka nan ga jaruma. Abin da yake faruwa shine Eh. wannan fim da muke yi Allah Ubangiji ya sa mu fara shi a sa'a. Barbara ne kama. Daba. Wannan ai ba komai bane da ma ka bar shi a idan da. A suna dai Muhammad M Kadamsi. Wannan fim da muke yi muna fatan Allah Ubangiji ya sa ya zama zakaran gwajin dafin fina-finan Hausa ga baki daya. Saboda haka muna fatan alkhairi ga 'yan kallo ga kuma masu shirya fina-finan. Allah Ubangiji ya sa cewa wannan fim ya zama fim din za a samu ribar da ba a taba samun sa ba cikin fina-finan nan. Jirgi zan siya idan aka gama wannan fim din. Shi ke tabbatar ma jirgin sama. Ga jarumin fim ɗin Sintiri, wannan kai ne jarumin fim ɗin Sintiri. Wannan shi ake cewa Ahmad A Gashuwa, daraktan fim ne. Bayan fage kake. Ga alhajin Allah. Yawa wannan shine alhajin mu. Bayan fage kake. Alhaji mai daura aure sakamakon dan yayi nasarar samun wata zakakura da yarinya. Wannan rana ta zo. Yau kina da al'abaya, ina da wancan kafar. Juyo. Wannan ita ce Halima yar ƙauye kuma Halima yar birni. Ga ta ga darakta mai ba da darakta kai dariya. Ga aljanin nan ga nan ta sa wannan ga nan ta sa shi ya sha wahala wajen neman ta. Bismillah.